Almadi da ɗan Maryam yaushe za ku zo, Zumaye muke wadin ku ya iso ku zo. Batu na darasin ranar Ghadeer za ku zo, muna yin Ghadeer ya Ali Maulana. A wuce da garin Dogami ke yi da sako, ya zuwa mutanen garin a wuce da garin Dogami. A wuce da garin Dogami ke yi da sako, ya zuwa mutanen garin a wuce da garin Dogami. A wuce da garin Dogami ke mika sako, ya zuwa mutanen garin a wuce da garin Dogami. Ubangiji zai kira farko na nemi Ghadeer, a gudunmawa tallafi domin na sami Ghadeer, damar tarwa zuwa ga dukkan musulmi. Ghadeer, Sakon Ghadeer wajibi ga dukkan musulmi, ya isarwa duk al'ummar da ya canza sakon Ghadeer. a wuce da garin Dogami ke mika sako, Ghadeer, ya zuwa mutanen garin a wuce da garin Dogami. Ganni alal mutaqabbal madani maki, Ghadeer, ma'a ahalihi Muhammad wanda mun ka dauki. Ghadeer, Tafiyar su muka kankame muka buɗe baki, Ghadeer, muka ce da su mun ji mun bi da nuna doki, muka miƙa bai'a da rai da jini a sakon Ghadeer. a wuce da garin Dogami ke mika sako, Ghadeer, ya zuwa mutanen garin a wuce da garin Dogami. Lambaik Allahumma lambaik mun amince, Ghadeer, lambaik ya Rasulullah ya bin kwatance, Ghadeer, lambaik ya walillah ya Ali rubuce, Ghadeer, lambaik mai da wanda yake a kwance, lambaik mahadi labbaik Aliyu baban Ghadeer. a wuce da garin Dogami ke mika sako, Ghadeer, ya zuwa mutanen garin a wuce da garin Dogami. Batun wasiyar da annabi ya yi ta ƙarshe, Ghadeer, mutane na farko su isarwa na ƙarshe. Ghadeer, Bishiyar Ghadeer kar ku bar ta zama a bushe, Ghadeer, wahayi ne zancen Ghadeer barbar hasashe. Tamkar fasallaji azumi da zakka Ghadeer. a wuce da garin Dogami ke mika sako, Ghadeer, ya zuwa mutanen garin a wuce da garin Dogami. Dan gari isarwa bako lamarin imamai, Ghadeer, malamai ku isar da shi da dukan limamai. Ghadeer, Juma'a da idi kamsul salawatu samai, Ghadeer, a cikin bayanan dukan jama'a musulmai, da hadari idan har mutum ya musanta sakon Ghadeer. a wuce da garin Dogami ke mika sako, Ghadeer, ya zuwa mutanen garin a wuce da garin Dogami. Rufe kunnuwa karkaji in ba ka yarda, Ghadeer, domin idan har ka ji kuma kai ki yarda, Ghadeer, ka cika tahun wanda zai cuta da wanda, Ghadeer, in zai wa fadi ba zai kalmar shahada. An kora haddar dukan mai kore sakon Ghadeer. a wuce da garin Dogami ke mika sako, Ghadeer, ya zuwa mutanen garin a wuce da garin Dogami. Ali ya Ali ya Ali labbaika Ali, Ghadeer, Ali ibn Abi Talib bi kulli hali, Ghadeer, ana minka fika ilaika wa bil maqali. Ghadeer, Qiyaman qu'udan alina hanur rijali, rijalul ladina sadaqu ma ahadu fil Ghadeer. a wuce da garin Dogami ke mika sako, Ghadeer, ya zuwa mutanen garin a wuce da garin Dogami. Dan podiyo mu tawi kumai ne sako, Ghadeer,
Tijjani shagjiyali na zo da koko Ghadeer, in ya ci shagna jirul amfasi miko Ghadeer, Ibrahimul zakzaki kai tsare da roko ga Muhammad da Iliya Fatima tsanairan Ghadeer. a wuce da garin Allah. dogami ke mika sako. Ghadeer ya zuwa mutanen garin, a wuce da garin dogami. Ahalin zikir mun kaso muka yi wa kauna Ghadeer, a ani Muhammad Ali sai dai ni nana Ghadeer, mafitar dukan al'ummar mu ta zamani na Ghadeer, a wuce da garin dogami mun kama tunna sunnatun nabi wa alihi ta isar da sakon Ghadeer. a wuce da garin dogami ke mika sako. Ghadeer ya zuwa mutanen garin, a wuce da garin dogami. A shiga kabari haddari da rashin saninsa Ghadeer, dan Muhammadin ya faɗa gibin faɗinsa Ghadeer, wanda ya yi hakan ba a haskaka kabarinsa Ghadeer, ya cuci ahalinsa babansa har iyarsa mafita a can layara sai an bi sakon Ghadeer. a wuce da garin dogami ke mika sako. Ghadeer ya zuwa mutanen garin, a wuce da garin dogami. A wuce da garin dogami min fidda sako Ghadeer, a rubuce sannan kuma ya zo karance Ghadeer, wanda da ya ce abi bayansa dace Ghadeer, Ali dan abi talibi maganar barance baglin ma'anzal ilaika da sakon Ghadeer. a wuce da garin dogami ke mika sako. Ghadeer ya zuwa mutanen garin, a wuce da garin dogami. Ma'anar Ghadeer korama gulbi da rafi Ghadeer, digiransa ne kuji yara da zafi Ghadeer, a sahabu sun yi bai'a tafi da tafi Ghadeer, da farin ciki wacce kwaransu ya dinga zafi suka nuna san da ya aka yi a isar da sakon Ghadeer a kai. wuce da garin dogami ke mika sako. Ghadeer ya zuwa mutanen garin, a wuce da garin dogami. Wani har ya ce annabi kai ne ka zaɓa Ghadeer, ka wajabta ƙaunar alilai ya yi saba Ghadeer, azumi da sallah ka ce mun ka karba Ghadeer, ka kira mu haji muka yi kuma za ka raba rai da san zuciya ka tsayar mu bakin Ghadeer. a wuce da garin dogami ke mika sako. Ghadeer ya zuwa mutanen garin, a wuce da garin dogami. Abu Ali kai ne ka ce ko ubangijinka Ghadeer, annabi ya ce sako ne daga wanda ya yi ka Ghadeer, Allah ta'ala ya ce ku bi alidika Ghadeer, ni na kutun na barku aka sanya doka man kuntu maula wuto ya bi ali maula Ghadeer. a wuce da garin dogami ke mika sako. Ghadeer ya zuwa mutanen garin, a wuce da garin dogami. Wannan mutum sai ya ce ya Allah jini Ghadeer, in kana hada huwa al bin sabani Ghadeer, saukar da dutse sama ko kai tunani Ghadeer, akai na zubo azaba ka kure tunani ka zubo azaba ƙasa mun saba sakon Ghadeer. a wuce da garin dogami ke mika sako. Ghadeer ya zuwa mutanen garin, a wuce da garin dogami. kansa sale sa'il ta zo ta fito da waye Ghadeer, ya fito da wannan batun da yake a boye Ghadeer, dan ubangiji kafiri ya kira shi waye Ghadeer, kuma sahabi ne yake ali yake bunta gwaye aka ce da shi kafiri da ya ja da sakon Ghadeer. a wuce da garin dogami ke mika sako. Ghadeer ya zuwa mutanen garin, a wuce da garin dogami.
sako ne sosai, Ghadeer, mai hankali ka gane ya fahimta sosai. Ghadeer, Wani annabi mursali ya taɓa mu sosai, Ghadeer, Allah ya jefa masa jarabawa sosai. Wannan batu ya isa a fahimci sakon Ghadeer. a wuce da garin dogami ke mika sako. Ghadeer ya zuwa mutanen garin, a wuce da garin dogami. Wanda sun ka ɗauki nauyi a isar da sako, Ghadeer, abu da samadu dila ke da sako, Ghadeer, da abubakar ya nusa wuci da sako, Ghadeer, malam mutumin mahadi bici da sako, Sulaiman jaituwa wuci ke da sakon Ghadeer. a wuce da garin dogami ke mika sako. Ghadeer ya zuwa mutanen garin, a wuce da garin dogami. Dogama akwai magaji suka sako, Ghadeer, da Muhammad Gali Koki dogami a sako, Ghadeer, da Zalci gidan makera dogami a sako, Ghadeer, da Saminu Ibrahim Saminu Sisiko a sako. A wace da mutan dogami an ba ku sakon Ghadeer. a wuce da garin dogami ke mika sako. Ghadeer ya zuwa mutanen garin, a wuce da garin dogami. Annabi ya ce wanda ya ji ya yi da sako, Ghadeer, ga wa'yanda su ba su ji ba na gari da bako. Ghadeer, Falle shahid minkum ku jihar da roko, Ghadeer, na waje bincikan waɗanda suka san da sako, na batun man kuntu maula fali maula Ghadeer. a wuce da garin dogami ke mika sako. Ghadeer ya zuwa mutanen garin, a wuce da garin dogami. Rabbi bai dai dukan baitin na sako, Ghadeer, daga Adamu har zuwa mai da sako, Ghadeer, mahalin da zai mamaye kowa da sako. Ghadeer, Fatima Zulaiha Thani sun da sako, sun ba da ransu da jini sun da sakon Ghadeer. a wuce da garin dogami ke mika sako. Ghadeer ya zuwa mutanen garin, a wuce da garin dogami. Assalamu lahi ala annabina, Ghadeer, assalamu ala amiril mu'minina, Ghadeer, assalamun ala sayyidil shabab janna, Ghadeer, assalamu lahi ala bintin nabina, bisalamu wa ma'asalam mun da sakon Ghadeer. Ya Ali ya Zahra ya Muhammad ya Husain ya Muhammad ya Ali ya Zahra ya Husain. اللهم جمع شمل أمة نيجيريا واجعل ذريتهم تحت قيادة سيد إبراهيم الزكزكي حفظه الله. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وأهلك أعداءهم وأيد إمامنا مجتبى خمنئي وقائدنا زكزكي وانصر جيوش المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه الطاهرين في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.